mu akan su dawo su kalli abin da talaka yake fama da shi a Najeriya. Allah shugaban ƙasar Najeriya, mataimakansa ya zuwa gwamnoni, Allah ka gyara su ka inganta tsarin rayuwarsu ya zuwa ga abin da zai amfani talakawan Najeriya ba abin da zai amfane su ba. Allah don girma da haske da alƙadarin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Allah ka yake mulkin mu, ka yake mulkin su. Allah ka daidaita su ga abin da zai amfane mu. Allah ka gyara su ga abin da zai ceci talakawan Najeriya bijayin Nabi alaihi salatu wassalam. Allah masu niyyar alheri daga cikin su ka taimake su akan aikata alheri. Wayanda ba su da niyyar alheri Allah ka daidaita zuwa ga alheri, ba wanda ba an kaba daga cikin halitta. Saboda haka Allah muna tawassuli da wannan mazauni. Allah ya kawo muna dauke. Allahumma ya waliyal waba'i wa ya kashifal bala'i isrif anna al waba'a bijahi sayyidil wara